Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah a yau za mu kawo tutorial akan yadda za ka mai da Facebook naka dark mode, wato Facebook like official ba unofficial ba. Kada mu cika ku da surutu, insha Allah bari mu je mu fara wannan tutorial ɗin. Da farko dai ka tabbatar cewa shi Facebook lite ɗin na ka yi updating ɗin shi. Bayan ka yi updating ɗin shi sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi sai ka danna wannan, bayan nan sai ka jawo ƙasa. In ka jawo ƙasa nan gashi nan kusa da settings za ka ga an sa dark mode, sai ka danna. Yawwa masha Allah, kamar yadda kuke gani dai gashi nan yanzu Facebook ɗin ya koma dark mode kamar yadda kuke gani. Insha Allah wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗin. Muna roƙon ku da ku yi subscribe, sannan ku yi liking, ku yi share ɗin wannan video zuwa ga abokan ku domin